dan Allah ya kai musulmi, dan Allah ya kai bawan Allah da kake sauraro na, ya za a yi ba za ka iya karanta wannan addu'ar a cikin minti 10 ba. La ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karanta wannan addu'ar sau daya a cikin yini sai an kankare masa zanubansa gaba daya. Kana so ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu security, ba abin da zai cutar da kai. Kullun da safe in ka